Ku danna mana subscribe domin samun zafafan waƙoƙinmu da zarar mun ɗaura Sunusi Baban Soyayya TV. Baban Soyayya. Na baki kauna ta kirki, na baka soyayya ni ma. alƙawari na karki sake. Kaga dama ka ji masoyina. Na baki duka tunanina. Da gaskiya raina san ki yake, kin san ba zan miki karya ba. Komai kike so zana miki, ko kaɗan ba zan yi gazawa ba. Kin zama hasken ruhina, ba zan so da ke mu rabewa ba. Rashin ganin ki ba zan jure ba, na bar ki san ba za na iya ba. Kauna ta gaskiya kin nuna min, kin ga san ki ba zan yi butulci ba. Cikin jini san kai ke yawo, ni wanda gwarzo tamkar kai. Idan ga ka ban kallon kowa cikin samari na ce sai kai. Ka taka dukkanin matsayi, ni ce gimbiya kai ne sarki. Da na ganka sai in shiga shauki, a zuciyata ne mamaki. Na kore dukka samari, kai nake so ba zan maka ƙarya ba. Aha, la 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 la. San gaskiya bai karewa, da ni da ke mun yo dacewa. A rayuwa zan baki kulawa, samun kini na dacewa. Masoyiya ta yar kyakkyawa, kinin rike batin zawa, na kyale ki ban miki daidai ba. Kaso mai san ka shine soyayya, ka rike shi kar ku yi jayayya. Da ƙauna ake yin lobayya, ka shirya a muje ni na shirya. A fanni na so ba a kunya, na samu mai kyan tarbiyya. Dan saurayi na ba wai ba, ba wai ba. Karki guje ni mai suna, san ki yayi min lahani. Na riga na fartawa ne, ni na daɗe tuntuni. Ciwo na soyayya kin san baya jin magani. Zan rayu tare da kai dan ka amince da ni. Tunanin ki ko yaushe shi ke ladabtar da ni.